Masha Allah, kai tsaye kuna kallon mu daga nan gidan Fitila Hausa News TV. Idan wannan ne karanka na farko, kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu a kodayaushe. A binciken sirri da hukumar DSS ta yi, ta samu nasarar kama mutum 2 daga cikin waɗanda ake zargi bayan faruwar al'amarin kwana ɗaya da ta gabata a jihar Kano. Idan za a iya tuna, hukumar 'yan sanda ta baƙin kaya, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko sun musanta cewa fashewar bom ɗin ya faru a unguwar ta Sabon Gari, inda ya bayyana cewa tukunyar gas ce ta fashe wacce ta yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama, sannan kuma sun gano wasu sinadarai chemicals a jarkoki guda 2 a wajen da al'amarin ya faru. Ku ci gaba da biyo mu a cikin shafinmu na Fitila Hausa News TV. Sai dai a wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise News suka gudanar da shugaban makarantar Winners Drum Excel Academy, Mr. Lenin Ujaja, wanda harin ya faru dab da su, ya bayyana cewa wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya zo ya tashi bom a wajen. An kuma samu wasu shaidun gani da ido da suka tabbatar da haka. Kada dai ku manta kuna tare da Fitila Hausa News TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da dumudumin su. Ku ci gaba da biyo mu domin samun cikakken labarin kai tsaye a wayoyinku na hannu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Fitila Hausa News TV.